haka ai yayi bakasa wanda yana rayuwa ka dubi yadda Allah ya tsara mana arziki nahnu qasamna bainahum ma'ishatahum fil hayatid dunya wa rafa'na ba'dahum fawqa ba'din darajatin liyattakhidha ba'dahum ba'dan sukhriya. Allah ya ce ni na kasafta hanyar arzikin bayi yadda za su gudanar da rayuwarsu. Idan anan difa kana da mai gida ya sayi mota ya baka, kai kana ganin idan ba alhaji akwai matsala, to mu ma a Najeriya muna gudanar da rayuwa kuma ba mu san alhajin kan ba. Ya nuna cewa shi yake bayarwa? Ba shi yake bayarwa ba. Saboda haka duk abin da ka san kataka, duk abin da ka san kataka, wai kana ganin wane shine in ba shi akwai matsala, to duk abin da ya bakan akwai wani ya mallaki wannan abun shi kuma bai ma san mai gidanka ba, wadda wannan ya nuna ba mai gidanka yake bayarwa ba. Saboda haka Allah ya ce alaysa Allahu bikafin abda. Allah ya ce yanzu ni kadai ban ishi bawa ba. Idan har bayi suka gagara sanin waye ubangijinsu, wannan tsari na rayuwa da muke kai, ka dubi yadda Allah ya fifita sashi akan sashi. Zaka samu wannan kafinta ne, sana'arsa kafinta ne, yana da babban jari, yana da gida, yana da mota, ya mallaki komai na rayuwa. Wannan ma kafinta ne, amma wannan kafintan sana'arsa ko cefanen gidansa ba ta bashi wadatacce, amma duka sana'ar su daya. Za ka shiga kasuwa ka samu wani shagonsa a bakin shago, a bakin kasuwa, wani sai an shiga cikin kasuwan can kafin a samu shagonsa, amma na bakin titin bai fi na can lungun kasuwan ciniki ba. Wannan duka ya kamata ya nuna ma cewa wannan tsarin ba haka bane, ba haka bane ubangiji ya tsara ta. Yau za a zo a ce za a yi gasan karatun alkur'ani, sai ka samu wadda ya ci na ɗaya a gasan karatun alkur'ani ba ɗan malamin ƙasar gaba ɗaya. Wani yaron sai ka samu babansa ma a daidaita sau yake tukawa. Inda dabara da wayo ke sawa akwai wadda zai kada ɗan malami a gasan karatu, to sai ka samu uban wadda ya ci gasan karatun alkur'ani bai iya ɗaura sunansa ba. Wannan ya nuna cewa Allah yake ba da wannan tsari. To idan har aka ce dukkan waɗannan ayoyi mun gagara fahimta, mun gagara mu girmama Allah, mun gagara mu yi godiya ma Allah, mun gagara mu kaɗaita wannan Allahn da bauta, to rayuwa ai an yi asararta. Saboda haka ribar mu shine kaɗaita Allah subhanahu wa ta'ala da bauta, da kuma daɗa godiya ma Allah a bisa ni'imar musulunci,